Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan Nijar ina muku dubin gaisuwa da fatan alkhairi, kowa da kowa ina gaishe shi. Muhammadu Yusuf mai Nijar ina ma dubin gaisuwa da fatan alkhairi. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron ranar tashi alkiyama, ranar da za a yi wa kowa hisabi. Da kai da Bazum zaɓe a yi shi tsakani da Allah. Mu dai muna fatan Allah ba mai rabo sa'a, kuma Allah Ubangiji duk wanda Allah ya ba sa'a ya sa ya riƙe ƙasa tsakani da Allah fi sabilillahi. Amma abin da nake gaya muku, zaɓen da ake yi gaskiya akwai munafuci a ciki. Zaɓen da ake yi a Nijar, ƙuri'a in tana da mutane 20 za a ƙara mata mutum 300. To ku ji tsoron Allah. Mu dai 'yan Nijar idan kuka zalunce mu ba za mu yafe muku ba, sai ranar tashi alƙiyama kuma Allah zai bi wa kowa haƙƙinsa. Da fatan kunne ya ji, jiki ya tsira.